Alhamdulillah, gashi nan a ƙasa nan da aka ce my balance za a ga an bani kyautar naira 700. Barka zuwa tashar ɗan Musa Tech, tasha mai albarka da ta saba kawo muku hanyoyin da za ku ɗan samu sukuni a rayuwa. A yau ma na zo muku da wani platform ne wanda za ka ci gaba da samun kuɗi kamar yadda ka saba. A baya na zo muku da platform ɗin Smart Energy, wanda Smart Energy a kullum idan kai inviting mutum ɗaya za ka samu naira 150, wanda da kai rijista in ba a manta ba sun baka naira 700. Yau ma kuma wani platform ɗin ne mai kama da wancan, kuma su ma ta gomashin ɗaya ne. Gashi nan Plus500 za ku ga sunan shi a sama. Ga Plus a sama, ga sunan kuma Plus, ga 500. Sunan website ɗin kenan za a ce plus500.ng, gashi nan a sama. To, da ka shigo pejin kamar haka, abinda za ka yi na farko shine za ka taɓa profile. Idan ka taɓa profile haka, shine za ka je ka yi register kenan. Gashi muna cikin pejin dai, so ya buɗe ne da zai ba mu damar yin register. Na taɓa profile, gashi ya bani wajen sign in. To ba sign in bane important a sabon zuwa. Sabon zuwa zai shiga nan wajen ne da aka sa register. Wato ko za ka yi wa kanka register shiga site ɗin. Sai mu shiga register. Gashi ya buɗe mu wajen register. Yanzu sai mu sa lambar waya. Dama wajen sa lambar waya zaka iya sa da ziran farko, zaka iya kin sakawa. It depend. Sai a kirkiri password. Wajen da zaka kirkiri password, nan zaka sa password ne a karan farko. Ba gani ba za mu sa 0 a farko ba kenan. Sai an cire 0 farko shine lambar za ta cika complete. Lambar ka ita ce account number ka a wurin, a wannan site din. Gashi nan. Sai wajen kirkirar password. Password a sani ana so ya kai 6 ne ko ya haura, amma ana buƙatar combination of letters, alphabet and numbers, characters. Su ake so a combination ɗin password for you to have strong password. To, kuma za ka iya sa iya lambobi gaba ɗaya. Gashi nan zan ƙirƙiri nawa password ɗin. Issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
sai wajen nan da aka ce enter captcha, bi ma'ana ka sa wannan lambobin na gefen wajen da aka baka space din nan, ga su nan 4296 su ne za su baka damar shiga pejin ka je ka yi rajista ka fara samun kuɗi. To yanzu gashi a haka na yi rajista, alhamdulillah. Gashi nan a ƙasa nan da aka ce my balance za a ga an bani kyautar naira 700, ga 700 nan ta zo. Sannan akwai daily sign in, gashi nan da kai sign in akwai kyautar naira 10. Idan kai inviting ɗin mutum akwai naira 150 da ake bayarwa kamar wancan shi ma. Ga sign in ɗin, zan yi sign in na samu naira 10 nan. A kula da balance ɗin kuɗi na naira 700 aka bani kyauta, ga shi zan yi sign in. Ok, 2 rupee, kwatankwacin rupee guda 2 kenan. Rupee kuɗin India ne ai. Masha Allah. Gashi nan ya je naira 710. Ha, kuɗi sun fara tafiya kenan. To sannan mu je my referral. Nan mara da cikakken bayani akai. Nan da aka ce buying bank, bi ma'ana ka jona ka haɗe shi da bankinka da katinka, yadda zarar za ka sauke kuɗi direct zai shiga ma account ɗinka. Buying bank, bara mu shiga. Gashi nan beneficiary name, sunanka, beneficiary account number ka, sunan banki, gashi nan bankuna na gida, Access Bank, Access Diamond, Eco Bank, First Bank, Fidelity, yes, First Bank again, First Bank of Nigeria, okay, wannan First City Monument ne, FCMB, sai Guarantee Trust, GT kenan, Heritage. Gasu nan bankuna dai namu na cikin gida, yadda mutum zai samu kwanciyar hankali, ba wai ya dinga tunanin kuɗinsa sun yi nesa da shi ba. Confirm account security, shi wannan a pejin nan zaka kirkiri security ne na sauke kuɗi, kamar 4-digit pin da ake kirkira na kan ATM, shi ma kusan kwatankwacin haka ne. Nan na yi bayani akan buying bank. To yanzu abu na gaba shine yadda za ka yi downloading application ɗinsu. Gashi nan they have application, idan ka shiga nan za ka yi downloading ɗin shi. Gashi nan kuma yadda za ka sauke kuɗi, nan kuma customer support ɗinsu. Idan ka yi wani abu ya baka matsala kana so ka yi magana da su, ga customer landline da za ka yi magana da su, they are working 24 hours, za ka yi magana da su. Nan kuma amount record, kamar a ce withdrawal history and deposit history, a nan za ka same shi. Saka kuɗi da cirewa da kai, a nan za ka samu tarihin shi. Ga recharge record, ga about us, my referral link, log out, idan za ka fita daga pejin kenan. Wannan my referral link, a nan shine inda za ka tafi ka gayyaci mutum. In ka gayyaci mutum ka samu kyautar kuɗin da ake so ka samu, yadda idan kai sharing pejin kenan. Ga referral link, copy my referral link, nan wajen da aka ce copy, idan kai copy haka sai ka je kai ta sharing ɗinsa, kai ta tura wa mutane. Description, taƙaitaccen bayani akan wannan shi referral link ɗin. Stable 7% to 12% revenue per day, abinda za ka ke samu kenan. Level 3 promotion income with 10%, 5%, 1%. Idan ka kai level 3 kenan za ka samu wannan percentage din. Minimum withdrawal is 1,000 naira. Withdrawal fee, none. Idan kuɗinka suka kai naira 1,000 za ka iya sauke su, ka ci banza. Ba kuma wani kuɗi da za a caje ka wajen saukewa. Sannan sign up to get 150 Nigerian naira in cash. Iya rajista idan kai akwai ƙarin naira 150 da za ka samu. Daily check-ins shine wannan naira 10 da kuka na samu a baya, gashi nan. Sannan valid refer, idan ka gayyaci mutum
ya register successful, ya yi register, za ka sami kyautar naira 150. Ina fatan ana fahimta, ana kuma tare da ni. Masha Allah, mu je abu na gaba. To, gashi nan an yi bayani yadda za ka samu naira 700 a Plus500 platform. Yanzu mu dawo ga home, muga ko da wani ƙarin bayani da za a ƙara yi a kai, saboda muna so mutanen mu an sha abin nan a dinga samun kuɗi a sauƙaƙe. Idan kana so inda zaka je ka yi joining, ka sa kuɗinka ka fara samun kuɗi tare da mutanen nan, shine zaka shiga wannan invest din. You know, invest is to put your money in the market in order to get profit. Gashi nan invest. Invest business plus CO1 deposit coin 3,000 daily 7%, return period 50 days. Bi ma'ana misali idan ka sa 3,000 a wannan pejin, za ka fara daga June 18, wato yau kenan. Settlement date daily 13, daga 12:48 komai ya kankama. Kudinka za ka dinga samu a kullun naira 210 a kudinmu na Najeriya. Kullun za ka samu naira 210. To, a na farko kenan, mashin na farko. Ga na biyu 10,000, ga ta ko? Ga na uku 30,000. Idan ka sa 10,000 a kullum za ka samu naira 750. Idan ka sa 30,000 a kullum za ka samu naira 2,400. Idan ka saka naira 50,000 a kullum za ka samu naira 4,250. Idan ka saka naira 100,000 kuwa a kullum za ka samu naira 9,000. Ga ta nan anan a ƙasar nan, naira 9,000. In ka saka 200,000 a kullum za ka samu naira 20,000. Haka abin gashi nan, wanda ya saka 400,000 a kullum zai samu naira 48,000. Ba magic bane, it's true. Idan dai ka sa kuɗinka za ka samu wannan. Yanzu mu dawo farko. Akwai ɗan bayanin da ban ƙara sayi ba a pejin nan. Yanzu let's say ka gama, kana so ka yi, ka fahimta, kana so kuma ka sa kuɗin naka ne, ka fara samun 'yan ribobin nan da ake magana a kai. Idan ka shiga invest ɗin haka, sai ka zo ka ce invest now. Wato ku I want to invest. Za su gaya ma you will purchase 7% of the investment project on the day. Za ka samu 7%, wannan na farkon kenan, da na ce za ke samun nawa? Naira 700 da wani abu a kullum. Shi ne na 3,000 na farko kenan ko? And we will deduct 3,000 coins at the investment amount. Za a ciri naira 3,000 daga ɓangaren pejinka. Please confirm your purchase information. Za ka shiga, za ka cike sunanka, adireshinka, lambar wayarka da komai naka. Daga nan kawai za ka fara saye-sayenka. Za a fara business da kai, wato ko ka zama ɗan kasuwa, ka sa hannun jari da su, ka zama ɗan cikin gida. Misali, buy now. Kun gani, kuɗi na bai kai yadda zan iya siyan handle ɗin farko ba. Za a ce min you have insufficient balance kenan. But an buɗe min don na yi muku bayani. Na farko gashi nan za ka siya na 3,000, na biyu gashi nan na 10,000, na 30,000, na 50,000, na 100,000, na 200,000 har zuwa 400,000. An ce ma select payment gateway. Za ka shiga ka zaɓi hanyar da za ka biya kuɗin, whether ta katinka na banki, whether ta transfer. Gashi nan, first recharge gives you
an extra 150 Nigerian naira. Za a baka naira 150 da zarar ka saka kuɗinka. Za ka ci gaba da harka da ita. Gashi nan deposit. A nan shi ɓangaren deposit idan an kula, za a ƙara ma bayani ne yadda za ka ciki. Gashi nan na farko amount, wato ko adadin kuɗin da za ka sa. Na farko shine 3,000. Na biyu beneficiary, za ka sa account number ka, za ka sa sunanka, I'm sorry. Na uku bank name, sunan banki. Gashi nan na gaba shine account number. Da fatan ana fahimta kuma. Kawai sai kai submitting idan ka shiga. In case you have problem, kana so kai musu reporting, gashi nan ko ma kai depositing, gashi nan zaka sa musu, zaka yi uploading screenshot na receipt ɗin da ka biya kuɗi, wata ko na alert ɗinka, zaka ɗora shi ta nan. Masha Allah, ina fatan kun ji daɗin shirin nan da na yi. Idan yau ne zuwan ka channel ɗin nawa na farko, ina roƙonka da ka danna mun subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa. Da zarar na yi sabon shiri za a sanar da kai. Sabon platform yana zuwa, za a sanar da ku. Sai mu kasance tare. Mun gode da Musa Tech.